Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta Adamsy Graphic. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun kawo muku wasu sabbin hanyoyi kwaya biyu na duba BVN ba tare da OTP ba. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. When it hurts like this. Okay. Farkon hanyar mu na wannan bidiyon shine za mu yi amfani da USSD, bi ma'ana da danna lambobi, sannan kuma ɗayan hanyar da application ne. Okay. Shi wato na danna lambobi za mu zo misali ka zo gurin danna lamba na wayarka sai ka sa star H9H hash, to sai ka baɗi sim ɗin da zaka tura, ko ma wani sim da zaka iya turawa, ko da a ce sim ɗin da aka BVN ɗin da shi baya nan, ba dole sai a shi zaka tura ba, kawai a duk wanda ka danna ka tura zai nuno ma fuska kamar haka, zai ce open BVN, open account with BVN, sai ka danna 1, sai ka danna send kenan. Bayan ka danna zai ƙara nuno ma to yanzu ka sa BVN ɗin. Yanzu misali let abun mun sa wannan BVN din shi muke so muga sunan da yake ci, sai shi ma ka danna send. To yanzu kuna gani gashi nan sunan da muke so ya fito, but wannan shi matsalar shi shine yanzu kun ga wannan hanyar ya nuna mana suna, first name da last name da kuma date of birth da gender. To shi kuma wancan hanyar zai nuna muku da sunan da first name da last name, inda middle name zai nuna muku da kuma date of birth da gender da number da aka BVN din da shi, duk wannan zai nuna muku. Abinda muke so da ku kai ku tsaya ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Okay, mu tafi step. Okay, hanya ta biyu shine za mu aje muku shi link din application din a description, sai ku je ku dauko application mai suna Pina Trust. In ka shige shi kamar haka, to zai kama fuska kamar haka, sai ka danna inda aka sa enter. To kana danna enter ga down inda aka sa create an account, sai ka danna shi. To zai ce ka karanta wannan terms and condition din nasu, but you can skip it, kawai ka danna accept and continue. To sai kuma ka sa BVN din anan ma, dan kana sa BVN din ka danna inda aka sa validate din nan. To just sai ka waiting din shi for a moment, zai nuna. To yanzu kaga sun ce ma your BVN has been validated successfully, an OTP was sent to the kaza. To za su ce za su tura OTP, to karka damu da za su tura OTP nan. OTP nan ba amfani so da ba da gurin da za a sa shi ba, kawai yana nuno ma haka, sai ka zo inda aka sa continue ka taba. To yanzu kamar yadda kuke gani ga wannan sunan da muka duba na wancan da shine, za ku ga Ayuba Awwal, ga other names, ga number da aka yi BVN din da ita, ga kuma gender male ne, ga date of birth. In kuka danna continue yanzu let back, ya nuno ma iya wa'annan, sai ka danna continue, za ka ya kawo ma date of birth din BVN din ma. Okay, wa'annan su ne sabbin hanyoyin da muka kawo muku na duba BVN. Kasance da mu domin samun sabbin update a wannan tasha mai albarka ta Adamsy Graphic. But kafin na barku a cikin bidiyon ina karanta da muku ga duk wanda mai mana subscribe bai dore mana subscribe, sannan da Allah muna so ana mana liking, so da yana ba mu ƙarin gwiwa. Mun gode.